cikin turmi na biyu cikin turmi na biyu cikin turmi na biyu bagon malam na kanna cikin dare jau bagon malam na kanna cikin dare jau rauni kariya targaɗe ba masu ai amma faɗuwa duwa ta zo to ai ta ne kuma mu zagaya mu gaida masu gidajen masu ba mu saboda su da halin ƙauna fashi bana aiki ga dangan nan dai har yanzu ba ya gani ba naira 10,000 ce kuke ta kama leda kawo cin 10,000 ai ba wasa ba cin 10,000 ba wasa ba to wallahi cin 10,000 a sauƙaƙe sai dai ɗan kamisho wallahi cin 10,000 a sauƙaƙe sai dai ɗan kamisho to ga dangan nan fashi bana aiki to kaji an ka shi ma dan kamin shi ai sai da yawa sai da lura cikin daure ba hagan malam na kanna dangan 10,000 a nan gidan ahadari na alhaji ibrahim dan soja fashi bana aiki kai wallahi kowa ya attack ga baki nan ga makogaro bagon malam na kan kai ko ba ni kiɗan sha'awan zango yana buga dambe